Malam Umar ne waɗanda suke mini nisa ya Allahu da da musu nisa, waɗanda suke mini rata ya Allahu da da musu rata, waɗanda suka fi ni in canji Allahu da da musu in canji, waɗanda suka fi ni motoci Allahu da da musu jirgi, waɗanda suka fi ni girma ya Allahu da da musu girma, waɗanda suka fi ni ƙarya ya Allahu saka musu gaskiya, waɗanda suka fi ni gaskiya ya Allahu da da musu gaskiya, waɗanda suka fi ni iyawa ya Allahu da da musu iyawa, waɗanda suka fi ni kuri ya Allahu cire musu kuri, waɗanda suka fi ni haske ya Allahu da da musu haske, waɗanda suka fi ni kima ya Allahu da da musu kima, waɗanda suka fi mu lada ya Allahu da da mana lada, waɗanda suka fi mu tsalle ya Allahu da da musu tsalle, waɗanda suka fi ni ƙarfi ya Allahu da da musu ƙarfi.